kin ga inda na bada report lokacin ta fara kuka take. Su waye waɗanda? Oho fa. Kaga ya fita. Nur, kin ga ta da matsa? Kin ga inda na bada report lokacin ta fara kuka take. Su waye waɗanda? Oho fa. Kaga ya fita. Nur, kin ga ta da matsa?